Ba fa taliyan nan da zaka karba guda ɗaya ko biyu shine zai taimake ka na shekaru 4 da za su zo, ko kuma hijabin da za a baka, ko kuma a'a 2000 da in aka baka din ma bai ma ishe ka kuɗin mota. Yara manyan gobe yaushe nawa goben za ta zo. Magana. Sunana Honorable Atairu Ibrahim, ni ne National President na Coalition of Northern Youth and Women Initiative for Good Governance. Wannan kungiyar tamu Coalition na Northern Youth and Women Initiative for Good Governance wato kungiya ce da aka yi forming da manufan yadawa al'umma domin matasa da mata su ɗauke siyasa da muhimmanci, kuma muna ƙoƙari mu nuna ma al'umma cewa babu abin da ke yiwuwa a ƙasar nan, particularly a arewacin Najeriya, idan babu matasa da mata. Da yawa a lokacin zaɓe da matasa da mata ake amfani, amma in aka gama zaɓe sai a manta da su. Shine mu muke ƙoƙari nuna ma gwamnati cewa mu kowane lokaci, ba wai lokacin zaɓe ba, ya zama ana ɗauke mu da muhimmanci. Wannan taron da muka yi yau wato ita ce babban taro na jawo structure ɗinmu na sauran jihohi a Kaduna, domin mu nuna ma al'umma cewa wannan kungiyan ba wai abu na Kaduna kaɗai ba, ba jihar ba. Mun fara ta daga nan jihar Kaduna, kuma alhamdulillah mun yi establishing, mun expanding structure ɗinmu. Kowane jiha yanzu muna da structure. Shine muka kawo kanmu a wuri ɗaya a Kaduna. Yau aka yi wannan taron domin mu ci gaba da preaching inclusivity na mata da matasa. Ni sunana Dr. Hadiza, kuma I'm a member of this organization, the Northern Coalition of Northern Women and Youths for Good Governance. Da mata da matasa su ne ginshikin ƙasa. Amma kuma idan aka zo decision making, idan za a ɗauki wani mataki ko kuma idan za a ɗauki wani abu, za a yi wani abu game da mata da matasa, sai ka ga mu da ake yanke hukuncin nan a kanmu ba ma nan in ana yi. To ta ina zai yi? Saboda ai mu muka san matsalar da muke ake ciki. Idan za a yi wani taro, idan za a yi wani abu, ko kuma za a yanke hukunci, ko kuma za a kawo wani abu, dole ne a sa mata cewa ba fa taliyan nan da zaka karba guda ɗaya ko biyu shine zai taimake ka na shekaru 4 da za su zo, ko kuma hijabin da za a baka, ko kuma a'a 2000 da in aka baka din ma bai ma ishe ka kuɗin mota daga inda ka taso zuwa inda zaka. To duk waɗannan abubuwan shine muke wayar da kan matasa, muke wayar da kan iyayenmu mata su gane cewa a'a wannan abun ya kamata, muna da kishin kasar mu. Duk waɗannan abubuwan da ke faruwa, duk waɗannan bala'i da abubuwan da ake yi a not particularly da kuma Najeriya gabaki ɗaya, ai sai kaga duka ba kanmu mata yake dawowa ba, saboda yau in ka rasa miji me ka zama?